وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي وما سؤال بركة واندسكي سورة روم ديدي ونلوكة منايما الله سبحانه وتعالى قوديا ديكي حد أمو أتكون ونلوكة da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi ibadodi ko sanin ibada a sauƙaƙe. Wanda alhamdulillah a cikin wannan littafin da malam yake ya wallafa da muke karantawa mai magana akan sanin ibada a sauƙaƙe mun fara yin bayani akan abubuwan da suka shafi yadda ake tsalki na arwalla da kuma hukumce-hukumcen arwalla da sauransu. Wanda darasin da ya gabata mun yi bayani akan abubuwan da suka shafi akan wanka, hukumcin wanka a musulunci da kuma irin abubuwan da ke wajabta wanka da abubuwan da idan mutum ya yi su an fi so ya yi wanka da kuma yadda ake yin wanka a musulunci. Yadda muka yi bayani kuma cewa wanka wannan wankar da ake yi a musulunci wankan kala ɗaya ce. Abin da ke bambanta wannan wankar shi ne niyya. Wankan janaba ne za ka yi niyyar wankan janaba, wankan ɗaukewa al'ada za ki yi wannan niyyar, wankan ihrami za ka yi wannan niyya. Kenan a taƙaice dukkanin waɗannan nau'ukan da ke wajabta wanka ko aka fi so mutum ya yi musu wanka, abinda kake za aka fi so ka yi shine kawai niyya ke bambanta wannan abubuwa. Amma wankan na nan kala ɗaya ce. Wankan kuma mun yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare shi nau'i biyu na wanka. Akwai wankar da za a yin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, idan ka yi kaza ka ɗauko kaza sannan ka wanke kaza sannan bayan wanke kaza sannan ka wanke wurin ga sannan ka yi kaza da sauransu. Akwai nau'i na wanka da za ka zo kuma kawai za ka jika jikinka da ruwa ne gabaki ɗaya bayan ka yi niyya irin wankar da za ka yi, idan ruwa ya taɓi jikinka baki ɗaya a ko'ina shikenan wankan ka yayi. Dangane da hukumce-hukumce na wanka kuma Mala ya ci gaba da yi mana bayani akan abubuwan da suka zamanto wanda idan wankan wajibi ya kama shi ba zai yi su ba. Duk wanda aka ce wanka na wajibi ya kama mutum, ba yi wanka irin nau'in da aka fi so mutum ya yi wanka, idan baka yi wanka ba balafi ba shi ba. Wa abubuwan da malam zai mana magana a kai wankan da ya zamanto wajibi ga mutum, to idan irin wannan abun ya kama ka wanda za a ce to wanga tunda kaza ya kama ka san wanka ya wajaba a kanka, to bayan wanka ya wajaba a kanka akwai abubuwan da ba a so ka yi su kafin ka yi wanka, akwai abubuwan da haramun ne aikata su kafin ka yi wanka, to su ne malam zai zadanga mana su don mu sani. Wani tana yawa wanka zai kama shi, amma ba wai da wankan ya kama shi zai yi wanka ba, tana sai ya jima bayan awa ɗaya, awa biyu, awa uku ko abin da ya kama da haka. To wannan lokacin da kake zaune daga lokacin da wanka ya zamanto wajibi a kanka har zuwa lokacin da za ka yi wanka, to akwai abubuwan da haramun ne ka yi su a wannan lokacin. Dan shi malam zai mana bayanin su yanzu don mu sani, don kar mu je mu fada a cikinsu a cikin jahilci. Abu na farko malam ya ce mana bai halitta ba ga wanda ya zamanto wanka wajaba a kanshi ya zauna a masallaci, sai dai wanda ya zamanto hanya ce wadda ba yadda zai yi ya shige, to dole zai zo ya biya ya shige a wurin. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala junuban illa abiri sabilin hatta taghsasilu, da Allah subhanahu wa ta'ala yake hana zama a masallaci yace to wanda ya zamanto yana da janaba to shi ma ba zai zauna a masallaci ba, sai dai idan ya zamanto matafiyi ne mai shigewa ne ba yadda zai yi wannan hanyar dole sai ya biyo ta wannan wajen ta cikin masallaci ya huce, to wannan kawai zai shige wannan babu laifi. Kenan a nan za mu ce idan misali mutum yana zaune a masallaci ko yana itikafi ya kwanta wannan kwanan da ya yi sai ya zamanto ya yi mafarki, mafarkin nan ya sa
ya zubar da maniyi. To ba zai ce a tunda dai na riga nayi mafarki yanzu da safe, to yanzu saura kusan awa uku ko hudu ko biyar kafin ayi sallar azhur ko kafin ayi sallar asar ko kafin ayi sallar kaza, ai zan ci gaba da bacci na kawai sai lokacin da lokacin sallah ai zan tashi naje ne wanka. A'a, wannan bai halitta ba mala. Bai halitta ba in dai kana da janaba ya zamanto ka zauna a cikin masallaci. Sai dai wasu maluma suka ce idan da za ka yi arwalla ka dawo ka zauna, to wannan suka ce wannan zai iya doke maka wannan nauyin. Ba wai zai sa ka yi sallah ba, zai halitta maka zaman. Da za ka yi arwalla ka zauna a masallaci kana da janaba, suka ce wannan arwallan zai iya halitta maka zaman. Tunda wani ne za ka same shi yana cikin itikafi, ba ya da wurin da zai shi waje, ana rana, masallaci kawai adda inuwa, kuma ga janaba ya kama shi, sannan kuma ga bayan gida ko mu ce wurin wanka da sauransu ba a bude su ba, ko wani uzuri dai ko abin da ya kama da haka, ba za mu ce to zai fita ya je ya zauna waje a cikin ranan nan sai lokacin da ya wanka sannan ya dawo ya shiga masallaci. Dan shi wasu maluma suka ce da zai yi arwalla, arwallan nan za ta halitta masa zauna a masallaci har lokacin da zai zo ya je ya wanka. Kenan mutum na farko ce nan da malai gaya mana, in dai mutum ya zamanto yana da janaba, to malai ce bai halitta ya zamanto mutum ya zauna a cikin masallaci, sai dai wanda ya zamanto zai shigewa ne lallarura, babu wata hanya da zai bi sai wannan hanya ta masallacin. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Mutum na biyu da malai gaya mana yace shine, yace bai halitta ba abu na biyu wanda mutum bai halitta ya yi su a lokacin da wanka ya waje ba a kansa kafin ya yi wanka, shine shafan alqur'ani. Ka dau alqur'ani ka taba, wani yace miƙomin alqur'ani, ka san kana da janaba, ka ce ai tunda miƙowa ne zai bar kawai na miƙa mai babu laifi, ko kaga qur'ani yana wani wuri aje, ka ce bari ka dauka ka gyara mai zama, ko bari ka dauka ka aje shi a nan, ko bari ka dauka ka sanya shi wuri kaza, to wannan haramun ne bai halitta ga wanda ya zamanto yana da janaba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa la yamassuhu illa almutahharun. Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala bai halitta shafin alqur'ani sai ga wanda suka zamanto masu tsalki. Tsalkin shine kuma ya zamanto idan baka da arwalla ne kai arwalla, idan kuma janaba ce ya kama ka dole ya zamanto sai kai wanka lokacin zaka iya tabe wannan alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa la yamassul mushafa illa tahir, babu wanda ya halitta ya shafi alqur'ani sai wanda ya zamanto mai tsalki. Kenan dole sai ka zamanto mai tsalki, wannan tsalkin zai iya halitta maka shafi alqur'ani, amma matukar baka da tsalki bai halitta ka shafi alqur'ani ba. Abu na uku wanda malai ya ga mana cewa bai halitta ga wanda yake janaba ya kama shi kafin ya yi wanka ya aikata su, malaki shine karanta alqur'ani. Bai halitta wanda ya zamanto yana da janaba ya zamanto ya zo ya sanya alqur'ani a gaba yana karanta, ko ya zo yana hardan qur'ani a cikin kansa, malam ya ce bai halitta ba. Sai dai wasu malumma sun ce idan ya zamanto mutum yana son karanta addu'o'in safiya da addu'o'in yamma, adhkarus sabah ko adhkarul masa, to cikinsu akwai ayoyi na qur'ani. To suka ce in dai wannan ne larura ce, to wannan za a yi halitta mutum ya karanta wannan ayoyin da sauran addu'o'in da ake yi. Amma haka kawai kana da janaba ba kai wanka, ka ce to ni ina son na yi murajin harrata, ka zamna kana yi ta karanta Qur'ani, malama suka ce wannan bai halitta ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi Aliyu yake cewa kana alaihi salatu wassalam la yamna'uhu min qira'ati alqur'ani shay'un illa aljanaba. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba abin da ke hana shi karanta alqur'ani, ko da yaushe yana karanta alqur'ani, janaba kawai ke hana sai karanta alqur'ani. Da kaga manzo Allah baya nan ga karatu Qur'ani, to ka tabbata ce yana da janaba. Kenan wannan ke nuna cewa janaba yana hana karanta alqur'ani mai girma. Wannan shine abin da ya zamanto abu na uku wanda malai ya gaya mana. Daga cikin hikimar yin haka, malai yake yana daga cikin hikimar hana wanda yake da janaba ya karanta alqur'ani shine kwadaitar da shi akan cewa yaje ya wanka da gaggawa dan yana zo ya karanta Qur'ani. Mutum ne sai yana so ya karanta Qur'ani sai yana da janaba, sai ake to ai kaje kai wanka da gaggawa, to za ga wannan janabar da yake da shi kuma da kwadayin karanta Qur'ani zai sanya shi yaje ya gaggawa nan da nan ya wanka da ya zo ya karanta wannan alqur'ani da yake so ya karanta.
daga cikin abubuwan da ke haramun ne wanda ya zamanto yana da janaba ya aikata su kafin yayin wankan janaba malici shine yin sallah haramun ne kana da janaba ka zo kawai kai ikama ko ka zo kawai ka kabbarta ka ce zaka yi sallar nafila wannan haramun ne mutum ya aikata shi kai bal akwai wasu malaman da suka ce duk wanda ya zamanto yayi sallah ba arwala da gangan zai iya zamanto ma ya kafarta ba domin babu izgili babu irin rashin girmamawa da rashin girmama abin bauta wanda ya zamanto shine Allah subhanahu wataala kamar mutum ka zo ka tsaya a gaban Allah ka san baka da arwala ka tsaya kuma da wannan kazamtar da Allah subhanahu wataala da manzo Allah subhanahu wataala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah subhanahu wataala mai tsalki ne kuma baya karba wani abu na kazanta Allah kuma yake khudhu zinatakum inda kulli masjid a lokacin da zaku zo sallah kuyi ado kuyi tsalki kuyi kulliya sannan ku zo ku tsaya a gabana ku gana da ni to amma sai mutun ya tashi ya zamanto da rishin girmamawa da rishin ladabi da kuma rishin duk wani abin da ya zamanto ana iya fadin akan haka ka zo ka tsaya a gaban ubangijin ka da ya halice ka da yake karka tsaya a gabana sai kana da tsalki ka zo da gangan ka tsaya kuma kai ibada to su malama suke yin haka ma zai iya sa mutum ya fita cikin musulunci kwata-kwata Allah ya kiyaye daga cikin abubuwa wanda malai yace haramun ne mutum ya aikata su a lokacin da baya da tsalki idan janaba ya kama shi idan malai yana maganar janaba ba wai kawai janaba duk abin da yayi zamanto idan ya wajabta wanka a mutum sawa'un janaba ne ko mace ce ta gama jinin al'ada kafin ta yi wanka ko ta kare jinin biki kafin ta yi wanka ko mani ya fito mutu ko mutun ya sadu da iyalansa kafin yayi wanka duk waɗannan abubuwan ya shafi matsalar ba dole sai wanda ya zamanto yana da janaba in dai wajibi wankan wajibi ya wajabta a kanka kafin kai wanka waɗannan abubuwa haramun ne ka aikata su abu na biyar shine malai yace yin tawafi tawafi shi ma haramun ne mutum ya zamanto yana tawafi ba tare da yayi tsalki tsalki daga janaba ba kenan a takaice waɗannan abubuwan da malai ya zada ga muna sune ƙarshen matsalolin da ya karanta mana masu alaka da wanka waɗannan matsalolin sune suke da alaka da wanka wanda malai yace in dai mutum ya wanka ya wajaba akansa to haramun ne ya aikata waɗannan abubuwa guda biyar Malai ci gaba da yi mana bayani akan nau'uka na ibada da yadda ake yin tsalki da sauransu ya dauko wata matsala wadda matsalan nan yana da muhimmanci sosai musulmi ya san shi domin wani zai ji wannan abubuwa ana fada da zaka tambaye shi yadda ake yin wannan abun bai sani ba wani kuma ko ka ce ya zauna ya maka wannan abun sai kaga yana nan yana maka kwaba a cikin abun sai ka kama kanka idan kaga wani babba musulmi magidanci wanda ya kamata ya koya ma iyalansa wannan abubuwan shi da kansa bai san shi ba wannan matsala mai muhimmanci shine yin taimama taimama ya ake yin taimama a musulunci sannan yin taimama kuma me hukuncin yin taimama sannan me abubuwan da suke halatta mu mutun yayi taimama sannan a cikin wani yanayi ne idan mutun ya shiga ya halatta yayi taimama sannan malai zai mana bayani akan abubuwan da ke bata taimama a ƙarshe ko mu ce kusan ƙarshe malam zai mana bayani wai yadda ake yin taimama ya ake yi ne wanda yau da zaka tambaye wasu ba za mu ce mafi yawa wasu daga cikin ƴan uwa musulmai yadda ake yin taimama to yana ga sai dai a tashi baran-baran babu wanda zai iya karanta ma yadda ake yin taimama ko da ya fada maka shi a baki ba wai a aikace ba zai zamanto zai ce wallahi bai sani ba to wanda wannan matsalolin sanin su na da muhimmanci ga kowane musulmi dan shi muke tunatar da juna akan waɗannan matsalolin sanin ibada a sauƙaƙe nau'uka na ibada taimama dai mu san cewa rango mai ne ko mu ce wani kyauta ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma annabi Muhammad su kadai ne al'umman da Allah subhanahu wataala ya halatta musu yin taimama al'ummomin da suka gabata da annabawan da suka gabata babu wanda Allah ya halatta musu yin taimama sai wannan al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
san cewa al'umman ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba karamar gara basa da kuma samun ibada da kuma nau'uka da yake yi na ibada da kuma yin ibada a sauƙaƙe kamar sauran al'ummomi ba domin anan zaka ji cewa dukkanin wani abu da na ibada da ake yi yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa to idan baka iya yin haka sai ce to kai a kaza sai a ƙarshe ma sai a ce kai yadda kake iya yin shi kamar sallah da sauransu musamman ma sallah domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha a cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake ce fattaqullaha mastata'tu ku ji tsoron Allah gurgurdan ya ba tare da ka kuntata ka dora ba kanka abinda baka iyawa ba to saboda haka yin taimama wani sauki ne ko mu ce wani rangoma ne ko mu ce wani kyauta ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da su kadai aka keɓance da wannan kyautan taimama kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shi alqur'ani a cikin suratul maida da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yadda ake yin taimama a cikin wannan ayoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya yi mana bayani yadda ake yin taimama sannan kafin haka yace Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wannan ƙasa masallaci ne da kuma abin tsalki mai tsalki wanda mutum zai iya shafa wannan ƙasan ko ka buga wannan ƙasa ya zamanto kuma ka buga abu wanda ya zamanto ya inganta a musulunci sannan da wannan bugun zai halitta kaje kai sallah dashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura Allah subhanahu wataala ya sanya mana wannan ƙasar da muke takawa zamu iya sallah a duk inda sallah ya kama mu sannan kuma zamu iya buga wannan ƙasar mu yi taimama a duk inda wannan taimama ya kama to sai dai wannan nau'i na ƙasa ko sharuɗa yadda ake yin taimama malum masu yi mana bayani akan shi wanda shi ma mala ya yi bayani akan wa'annan abubuwa kenan yin taimama ba duk lokacin da ka samu dama ko kaga dama ko kika ga dama zaki tashi kice ai zaki yi taimama don ai an ce manzo Allah ya halitta taimama kuma addini ma Allah ma ya halitta taimama a cikin Qur'ani manzo Allah kuma yace ai ƙasa ya sanya shi masallaci da kuma wurin tsalki duk wanda ya ga dama duk lokacin da ka ga dama zaka yi taimama wannan ba haka bane kenan akwai sharuɗan da addini ya zada ga mana ko gindan ya mana su dole sai an bi su kafin ya zamanto taimama ya halitta ko mu ce waɗanda sharuɗan da ke halatta yin taimama sharɗi na farko shine zamanto kai niyya niyyar cewa wannan taimaman da zaka yi dan ya halatta maka wannan sallar da zaka yi ne wanda maluma sun sabani akan haka ba tare da mun ka bayanan wannan maluman ba abinda dai ake so lokacin da zaka yi taimama ka kudurta a zuciyarka cewa wannan taimaman da zaka yi dan ya halatta maka yin wannan sallah ne kenan taimama ana yin sa ne lokacin da sallah ya gabato idan lokacin sallah ya shigo sai ka yi taimama ka yi sallah wannan shine abu na farko shine yin niyya abu na biyu da malai ya gaya mana shine ce musulunci kenan kahiri ko da zai yi taimama taimamarsa ba zai inganta ba tunda kowa ibadarsa ba za a karɓa ba tare da ya musulunta ba kenan dole ya zamanto musulmi shine kawai an kai ma wannan rangwamen na yin wannan taimama abu na uku malai ya ce mana shine hankali domin wanda ya zamanto baya da hankali da zai zo ya yi taimama to baya da wannan ladan taimama kamar mahaukaci da sauransu domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi cewa akwai mutane guda uku da aka ɗauke alƙalami a kansu an ɗauke alƙalami a kansu wanda duk wani aikin da za su yi ba za a rubuta musu lada ko zunubi a kai mutum na farko shine manzo Allah ya ce mana wanda yake barci wanda yake kwana har sai lokacin da ya tashi abu na biyu shine wanda ya zamanto baya da hankali har sai lokacin da ya halka abu na uku shine wanda ya zamanto ya suma har sai lokacin da ya farfado daga wannan sumar tasa to wannan mutane guda uku kenan dole in dai yana son ibadarsa ya karbu to dole sai ya zamanto yana cikin hayyacin kansa
kenan shine mallam yace sharadi na uku na halatta taimama ko mu ce wanda ke sa taimama mutun ya inganta bayan ka zamanto kai niyya ka zamanto musulmi ya zamanto kana da hankali bayan kana da hankali kuma mallam yace zamanto kuma kana iya bambanta abubuwa shine maluman laraba suke kira almumayyiz wanda ke iya bambanta abubuwa ya zamanto mutun ne wanda ya girma ba karamin yaro ba mumayyiz kuma maluman suka ce yana fara daga shekara 7 kenan yaro mai shekara 6 ko 5 ko 4 ko kasa da haka da zai yi taimama taimama sa ba zai inganta ba amma daga 7 zuwa sama to wannan da zai yi taimama taimama sa tana nan ya inganta abu na biyar da mallam ya gaya mana abubuwan da ke halatta yin taimama ko ke inganta yin taimama mutum idan yayi shine ya zamanto ya samu uzurin da ba zai iya amfani da ruwa ba uzurin da zai hana shi yin amfani da ruwa ya kama wannan mutum kire ya zamanto mutum ya samu uzurin da wannan uzurin ba zai iya sa yayi amfani da ruwa to wani irin uzuri ne to shine mallam yace mana in ma ya zamanto bai samu ruwa ba domin rashin samun ruwa shi ma uzuri ne ba zai sa kai amfani da ruwa ba to Allah subhanahu wa ta'ala yace mana falam tajidu ma'an fatayammamu kenan wanda bai samu ruwa to shi ma ya halatta yayi taimama to wanda bai samu ruwa shi ma wani irin abun zai sa bai samu ruwa ba ya nemi ruwa bai samu ba ko ya zamanto ga ruwan yana ganin ruwan amma ba zai yi amfani da su ba misali mutum ne yazo yana cikin daji yana yawo kawai sai ga rijiya lokacin sallah kuma yayi baya da gugar da zai iya ja ruwa a wannan rijiya kun baya da zai yi kuma ga lokacin sallah zai shige sai mu ce ya zamana yayi ta jira illa ma sha Allah kuma salloli na shige shi a'a zai yi arwalla duk da cewa ga ruwa kusa gare shi kenan shine mallam ya ga mana abu na harko mutum ya zamanto mutum ya rasa ruwa idan mutum ya rasa ruwa kuma ya halitta yayi taimama kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin wani hadisi cewa inna sa'ida tayyiba tahurul muslim wa in lam yajid ma 20 sinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lalle kasa mai tsalki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace abin yin tsalkin musulmi ne ko da bai samu ruwa shekara 10 kenan duk lokacin da zaka ke wurin da mai tsalki to zaka yi kai ta taimaman ka ko da shekara 10 ne matukar babu ruwa a wurin kenan abu na farko da ke hana amfani da ruwa kenan abu na biyu shine mallam yace mana ko jin tsoron wani cutar da zai kama shi mutum ya ji tsoron wani cutar da zai kama shi idan zai yi amfani da ruwa kamar ya ga ruwa a gabansa sai kuma bai yi amfani da ruwa shi ga ruwan nan a gabansa bai yi amfani da ruwa me ya hana kai amfani da ruwa in ma ya zamanto idan yayi amfani da wannan ruwan to yana da wani cutan da cutan zai ƙara tsanani a wannan lokacin kenan ba zai iya yi arwalla ba ko ya zamanto a'a ba ƙara tsanani zai yi ba idan yayi amfani da wannan ruwan cutan zai jinkirta warkewa cuta ce wanda idan da bai yi amfani da ruwa a tsawon wata ɗaya ko sati ɗaya zai warke to idan da zai yi amfani da ruwa maimakon wata ɗaya nan sai ya yi wata biyu ko uku maimakon sati ɗaya nan zai sati biyu ko uku to wannan lokacin ya halitta mutum ya yi taimama to shine mallam yake gaya mana a wannan wurin saboda haka kenan in dai mutum ya zamanto yana da yanayin da zai iya amfani da ruwa to sai dai yin amfani da shi zai iya ƙara masa cuta ko zai iya jinkirta masa warkewa to wannan ya halitta mutum ya yi taimama kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum marda matukan ku kasance kuna marasa lafiya to wannan kuma yana daga cikin marasa lafiya domin wannan abun zai ƙara mai rashin lafiya ko ya jinkirta samun lafiyarsa wannan ya halitta mutum ya yi taimama domin akwai ta kisa na da sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka fita a wani gari suka je sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka je wani gari to sai ɗaya daga cikinsu ya samu matsala a kansa to da ya jimu a wannan kansa to sai ya zamanto janaba ya kama shi to da janaba ya kama shi yanzu ba zai iya wanka bale ya wanke kansa to sai yake tambaye sauran abokan nasa to kuna ga cewa zan iya na yi wani taimama suka ce a'a taimama ba za ka yi ba ka yi taimama tun daga ruwa haka ya je ya wanka wannan dalilin wannan wankan ya mutu ya rasu da suka zo su ga manzo Allah sai yake musu kataluhu katalahumullah halla sa'alu innama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halla sa'alu idh lam ya'lamu innama shifa'ul 'ayyi su'al manzo Allah ki da kun tambaya yake kun kashe wannan bawan Allah
yake da kun tambaya lokacin da baka san hukuncin wannan abun ba, domin maganin tambaya, maganin rashin sani shine tambaya. To na takaice su ne abubuwan da suke halata yin taimama, wanda ana nuna mana lokacin mu yayi. Idan mun dawo darasin mu na gaba, zamu doko su daga farko dan mu ida sasu, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai Allah ya bamu ladan shi da kuma ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, da mu ruku baki daya anan zamu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.